Kina ji ba wanda ya isa ya raba ni da ke. Duk duniya ban gan shi ba wallahi. Wallahi kamar babu wanda ya isa ya raba. Kai wallahi ni ma ban ga wanda ya isa ya raba ni da kai ba. Ubanki na ce in ji ubanki ni ne nan zaraba dan ubanki ni ne nan zaraba kai dakata ba kai so ka nake nema ba na ce kake a ruwa ki rabu da wannan yaran ko kai ban hana ka zuwa gurin nan ba Ai yarka ce ta bani dama. Ai ban da laifi. ke kika ba shi dama Ni na bashi baba. Baba kai ma fa a zamanin ku ba fa auren dole aka yi muku. Dan haka ni ma wallahi ba za a yi min auren dole. Abin da na auri wanda nake so. haƙiƙa wato an tale da al'amata rabata haku yanga za ta yi uwar gije ta to lokaci ya zo ke kika bin ko ne na beki to baki isa ba lokacin mu da aka yi auren iyayenku da biyayya iyaye ce uba shi ke zaba yarsa namiji da wanda za ta aura ko baki ji bane kai da Allah kai ina ruwanka ne a ciki ka bari man ka mallake ta tuko to shikenan kin dage shi kike so ki aura ko to shikenan ki je ba auren dole ba ni tilasa ta dole kika yi mun umaran dole kenan kika yi mun ni a matsayina na baban ki ke ce uwa ta kenan yanzu ki je ki aure shi amma da sharadi wallahi in wani abu yazo ya faru kar ki zo gona ki ce ga magana kin ji na ga miki kin yadda Nayi. ba Allah an ji ai mun ji. shikenan a ci gaba ji ai kai Allah ya bada sa'a kai Mun gode.